To fa a halin yanzu wannan bidiyon shine yake trending a kafafen sada zumunta. Biyo bayan yadda aka ga shugaban ƙasar Amurka an yi smuggling ɗin shi a wata motar kawo abinci, sannan aka kawo shi zuwa kusa da jirgi, aka ɗauke shi ya shiga cikin jirgi. Duka hakan na zuwa ne biyo bayan wani taro da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya je a ƙasar Turkiyya domin halartar taron NATO da aka yi a ƙasar Turkiyya. Biyo bayan haka ne fa sakamakon cewa Iran ta sha alwashin fa muddin ta samu damar kashe shugaban ƙasar Amurka, ta ce sai ta kashe shi har lahira, biyo bayan kashe mata shugaba dai. Biyo bayan haka ne fa ake ta taka tsantsan, har aka zo kawo shi saboda ya fito daga cikin ƙasarsa. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce motar da aka yi smuggling ɗin shi. Kun ga motar da aka yi su kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyon. Duka hakan na zuwa ne fa biyo bayan taron NATO da shugaban ƙasar Amurka ya halitta a ƙasar Turkiyya. Shine ake ta wannan ɓoye-ɓoyen fa, shi a lallen dole ba za a kashe shi ba, kuma dole sai ya mutu.